Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fasdocin fina-finai a kowane lokaci, za ku ga mun dan kwana biyu ba mu kawo muku ba, to ba mu samu lokaci bane ba gaskiya, shi yasa ba mu kawo muku da duk wasu fina-finai da suke wucewa ba duk sati kenan insha Allah. Amma wannan karin insha Allah ga su mun za mu saka muku su a ranar yau, ranar litinin kenan insha Allah. Sannan dan waye idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka hada mana da alamar kararrawa ta yadda idan mun dora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Mun gode da bibiyan mu da kuke, da kuma tsayawa da kuke kuna sauraron mu. A wannan karin fa an kawo mayyan fina-finai zafafa, akwai kamfani su Zamani, Mega, Dlot da kamfanin Sultan da kamfanin Algaita, duk sun saki fina-finai fa wannan satin, kuma fina-finai ne masu zafi sosai ga kyau sosai a ciki. Ga masu bidiyon musamman kwantin mu TikTok ko kuma Facebook, za ku dinga cin karo da irin guntayen fina-finai wanda muke saka a kowane lokaci insha Allah. Gaskiya wannan karin kada ku bari a baku labari, wanda ba su zo suka kalli fina-finai ba su zo su kallace su insha Allah. Da fatan kowannen ku yana lafiya. Sannan kamar yadda muka saba yi muku jawabi a kowane lokaci, gaban yadda kuke ganin wannan fasdoci suna wucewa nasu ɗaya bayan ɗaya, haka zalika za ku iya samun fina-finan su a group ta BIB, wanda tsari ne wanda ake rijista duk wata kafin mu saka lambar mutum a cikin wannan tsari namu na BIB kenan. Za ka iya samun duk wasu fina-finai na Indiya Hausa da suka wuce da wanda za a saka zuwa gaba, amma tsari ne wanda ake biyan kuɗi kafin mu saka lambarka a ciki. Ga dukkan masu ra'ayin shiga group za su iya mana magana akan lambobi wanda muka saba ajiya a kowane lokaci. Sannan a kowace ƙasa kake muna saka ka a cikin wannan tsari namu na BIB. A ko ina kake, a Libya, a Niger, a Nigeria, a Cote d'Ivoire, Algeria, duk ko ina mutum yake. Dukkan wasu fina-finai da muke saki a wannan YouTube din namu za ku iya samun su a cikin group ta BIB ga baki daya din su insha Allah. Idan haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai da za su wucewa a ranar jiya Lahadi da aka sake su insha Allah. Akwai kamfanonuwa daban-daban da na Algaita da sauransu insha Allah. Gaskiya wannan karin akwai fina-finai masu kyau ne sosai, ba wai yaba ne muke ba, amma gaskiya suna da kyau sosai. Ko kuma ka duba akwai zafafan fina-finai daga cikin fastocin fina-finan nan da suke wuce a ɗaya bayan ɗaya. Masoyan Indiya Hausa kada ku bari a baku labari, gaskiya wannan fina-finan da suke wuta na sati ranar Lahadi da na ranar Laraba. Wancan karin ba mu samu lokaci ba da mun kawo muku gabaki ɗaya fastocin sati guda da ya fita, wanda ba mu samu dama muka yi postin ba a YouTube, amma wannan karin gashi mun insha Allah kuma za mu ci gaba da yi. Kan haka ku ci gaba da goya mana baya akan tsari wanda muka ɗauka, wanda za mu dinga kawo muku duk fastocin da suka fita na fina-finai na ranaku daban-daban wanda ake sakin fina-finai insha Allah. Ma'abota kallon fina-finan Indiya, ku shiga group ku yi downloading ɗin duk fina-finai na Indiya Hausa da kuke gani ana sakin su ɗaya bayan ɗaya a duk sati kenan. Duk wani fim da kake gani ana kawo tallashi a TikTok, Facebook, Instagram da sauransu ne, da duk wuraren da kuka sani, da group WhatsApp. Idan kuka shiga cikin tsari na BIB za ku iya samun duka wannan fina-finai insha Allah. Sannan ba group WhatsApp bane ba, group Telegram ne. Group Telegram ne, akwai masu cewa group WhatsApp suke so, gaskiya group Telegram ne gare mu. Dan ko da zaka taɓa mu, zaka iya taɓa mu bisa Telegram ko kuma bisa WhatsApp ga wanda suke da WhatsApp, suke da Telegram a buɗe nake son cewa. Wanda zai iya tuntuɓa mu bisa WhatsApp ga wanda bai gane yadda Telegram take ba, za a iya tuntuɓa mu kwatanta masa ga yadda take, ga kuma yadda zai iya buɗe ta da komai akai insha Allah. Don haka a daure a danna mana da subscribing, a haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Ilimin addini binciken masana, zama da mutane an shaide ta ba ta fara, irin tarbiyya ga ladabi gurin na gaba, ba ta da girman kai haka yan uwa ka fada. Amare yake zo da rawa, ki sha ba ado da gawa, ruwan sama ba ruwa, mu noma gyaɗa da aya. Aisha imanin kyakkyawa cikin kikalar madara, ga Aisha masu ado, jakarai miliyan sarko, gimbiya masu gado, gidanku kawai na jiyo, ake rike da wasu tamkar gidanku anan ya fito. Ayyeri fada musu mai na gani, biki
zo galade da kuli ku zo za mu kai amarya ku dawo nudai tukunya bikin wana da gata ashe bore ce ta boya zo mai jaka kiga sarkar saya dan waiwaya suka ja mun shiga wannan biya da na kallon tama kun san akwai kada kunya jira dan gafara da amaryar saya Allah isa madiyan bi su zo taro dan bikin ki an zo ga kowa yana ta kallo doga ta akan ki anyo zauna karki je ki dawo beauty ki zo